gani ne kin canza mu ni ce duk a cikin so ne dan Allah dan annar burbai da ke hakuri wallahi na hakura na hakura dama ban nayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wan nas haulaka yalhaquna suhura wa hamal li rabbika an takuna ilabakan min yawma maudika rahikan masarura wan nas haulaka yalhaquna suhura wa hamal li rabbika an takuna wayya lana wayya